Labarin cin gindi episode 2 kashi na 5. Har ji nake kamar week din baya gudu domin na ramu ki yan tayi Sadiq ya zo. Tun ranar Alhamis na fara gyaran jiki irin wanda ake wa amarya domin ina son in yi asalin rikitar da Sadiq idan ya iso. Ranar Juma'a da safe na yi shebin gashin gutsu na da gashin tsuliya na yi fes ina jiran Sadiq. Ina ta kallon wayana domin in ji ya kira ni ya ce sun isa tasha in zo in ɗauke shi. Da misalin karfe 5 na yamma ya kira ni wai sun iso tasha. Dama na yi wanka na shirya ina jiran shi. Doguwar riga na sa amma banda breziya ba abinda na sa a kasan doguwar rigar ko under skirt babu. Ina jin rigar tana shigan tsakanin duwawuna. Haka na ɗauki gele na rufe kaina na shiga mota na je tasha ɗaukan Sadiq. Ina isa bakin tasha sai gashi nan a gefen titi yana jira na. Ya sha wanka irin na gayun zamani. Ina ganin shi sai na ji gindina ta fara jiƙewa. Na yi parking daidai gefen shi na saukar da glass ɗin mota. Dama motar tinted ne, so bai gane ni ba sai da na saukar da glass ɗin. Yana gani na yayi murmushi ya bude kofar mota ya shigo yana kare min kallo ya Gimbiya kenan kin fi kyau a asali fiye da yadda nake ganin ki a hoto. Nayi murmushi na ce na gode. Tun kafin mu isa gida na daga riga na sama domin yana ganin cinyoyi na a lokacin da nake tuki. Sadiq yana ganin cinyoyi na ya ciro gurarsa ya fara shafawa hannu guda kuma yana shafa min cinya. Nace mishi baby kai a hankali fa karka sa mu yin accident. A lokacin gindina ta jike sharkaf har kan kujerar mota na. Muna isa gida na sauka a mota yana bi na a baya na san yana kallon yadda duwawuka na suke kadawa. Ni kuma na kara kada masa shi da kyau. Muna shiga cikin falo na ji tas ya mara min duwawu. Dama tun kafin ya zo na gaya mishi cin wulakanci nake so ya mu. Ya kara marin duwawun tare da tafke su. Ni kuma sai kukan dadi nake. Kawai sai ya tura ni kasa sai da nayi masa goho shi kuma yana bayana ni sauri na cire kayana gaba daya. Nayi tsandar ga kuma duwawuna a sama. Ya sunkuya a bayana ya fara shafa bayana yana kama nonuwa na. Daga baya yana min kiss a bayan wuyana. Tun naji yana saukar da kanshi har ya iso wurin duwawuna. Ni kuma na kai hannuna ware masa duwawun. Kawai sai na ji harshen shi akan tsuliyana. A take na fara kawo ruwa a lokacin. Gaba ɗaya na rikice Sadiq ya ci gaba da lasan duwawuna yana wasa da gabana da yatsunsa. Tun sai ya saukar da kansa tsakanin cinyoyina ya fara shan gutsuna. Sai da na kawo ruwa sau biyu kafin ya rabu da gutsuna ya zo ta gabana ya tura min burarsa a fuskana. Na kama burin ina ta wasa da shi ina kisan saman burin har zuwa ƙasa wurin gwalagwalan shi. Kawai sai na tura burin cikin bakina na fara sha ina shafa mashi duwawu kuma ina wasa da gwalagwalan shi. Can ya ce min Gimbiya zan kawo ruwa. Ina tunanin zan tashi domin ya kawo ruwa a waje. Kawai sai na ƙara rike duwawun shi gamgam irda ba zai ma iya janyewa ba. Shi kuwa yana ganin haka kawai ya zuba min maniyinsa a baki na haka na lashe maniyin gaba ɗaya na shanye wato maniyin Sadiq ba dai daɗi ba kaman ice cream. Na daga kai na kalle shi na ce Sadiq kana da daɗi. Ya ce Gimbiya baki ga daɗi ba tukun sai na ciki ma tukun zaki san menene daɗi. To mai saurare a nan za mu dakata a cin gindi 5 na 5 sai mu kasance tare da ku a 5 na 6.